kar ka sake baka jata. Ga wata can fata na faseti na, idan na ce muku sukus ku girgiza bambam. Jogodon sukus. Bai yi shiru ba, bai kwanta ba, bai ɓoye ba, kuma bai yi nawa ba, bai yi jinkiri ba, sa'an nan bai manta da masoyansa ba. Sulaiman sukus. Uku, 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 uku. The Prince Sound Studio Kaduna ke gabatar muku da sabon faifan album ɗinmu mai taken ƙwariya ta bi ƙwarya. Duniya a bar tsoro. Wayo ne duniya, ina ta ban tsoro. Ina masoya sautin zamani waɗanda suke jiran fitowar album ɗin Sulaiman Sukus. Tsumakir kan hanya fyaɗe yaro fyaɗe babba wato yunwa ita ma ta samu karamci da wannan sauti mai taken tuwo. Sulaiman Sukus tare da Adam A. Zango. Ki zo ki mun barna dan Allah duba dan mata ki zo gano. Adam Zango. Ƙwariya ta bi ƙwarya. To idan kuna son kuɗi kowa ya taka, yara ku taka, manya ku taka, tsofaffi ku taka, mata a taka, Zango za na taka. Sai a bi ni. Ƙwariya ta bi ƙwarya. Kamar yadda kuka sani, faifan waƙoƙin Sulaiman Sukus daban suke ko da naka kaso na ƙwarai ko a cikin dubu kakan ware nagarta. Sautin zamani daga kamfanin The Prince Sound Studio. Soyayya ba a yin ta dole. Soyayya ba a yin ta dan dole, ka so mai san kashi da daidai. Soyayya ba a yin ta dan dole, ka so mai san kashi da daidai. Dan zaki idan ya girma sarautar dawa ba za ya ƙi ba. Fitowa ta musamman da Sani dan jayayi tare da Sulaiman Sukus. Ya sake da dan zaki ya girma, Sani dan da Sulaiman Sukus. Rayuwa juyi juyi, yan mata takarwa, Prince Sulaiman mai Sukus, baiwa daga Allah ne. Wulale ha dan dame wulale na kware, wasu sun gulma kuma sun kife, ba ma gulma sai gaskiya, koko mu musa dariya da masoya gaskiya. Haka ne ba shaka ne, haka ne ba shaka, haka ne. Ƙwariya ta bi ƙwarya. Ga wani sauti sabon yayi wanda ya zo muku mai taken sabon salo. Lallai ɗan mata samari, mai so kusa na shigo na danno muku da sabon salo. Haba Mr. Ganga, duka mini sauti. Ɗan mata ku girgiza, samari ku girgiza. Haba tsantsar soyayya ya kasa kato ya yi sandama tsakiyar ruwan maliyar sandam. Adilin da bandin taba-taba, adilin da bandin taba, adilin da bandin taba-taba. Ƙwariya ta bi ƙwarya. Kamar maza tana ga mazuru ko ba fada da wawan dambe. Ga sabon track ɗin mazajen fama mai taken soja birgiman hankaka. Soja firgiman hankaka. Duka wa'annan waƙoƙi gara ɓasa ce gare kuma soya yayin da Sulaiman Sukus ya warware basirarsa ya taso ya tace muku ya tantance kana ya taskace muku waƙoƙi nagartattu waɗanda za su sa ku nishaɗi da kuma ilmantarwa. Ku nemi album ɗin ƙwariya ta bi ƙwariya idan ta bi akushi Hausa kan ce dole ta dare shine sunan album ɗin. Maza ka nemi naka a kasuwa yana nan tafi.